Jama'a da dama daga ciki da wajen ƙasar nan na ci gaba da nuna alhininsu a daidai lokacin da ake tunawa da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Umar Musa Yar'adua kimanin shekaru 13 wanda ya rasu lokacin yana kan karagar mulki, ciki har da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai jiran gado wato Alhaji Bola Ahmed. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yi koyi da kyawawan tsare-tsare na marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Umar Musa Yar'adua. Ya bayyana wannan saƙo ne a shafinsa na Twitter a yayin tunawa da rasuwar tsohon shugaban ƙasar kimanin shekaru 13. Ya bayyana tsohon shugaban ƙasar a matsayin mai gaskiya da riƙon amana, sannan mai ƙoƙarin kamanta gaskiya a wajen gudanar da mulki kafin rasuwarsa. Ya ce, duk da cewa tsohon shugaban ƙasar bai ɗau tsawon lokaci a kan mulki ba, amma yana da kyawawan ƙudure-ƙudure na ciyar da ƙasar nan gaba. Ya bayyana tsohon shugaban ƙasar a matsayin aboki na gwagwarmaya ta siyasa sannan da tabbatar da shugabanci na gari. Daga ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan wannan tsohon shugaban ƙasa. Kuma jama'a masu sauraro, za mu so mu ji ra'ayoyinku dangane da wannan tsohon shugaban ƙasa wanda akan kwatanta shi a matsayin gwarzo sannan kuma jarumi a fannin siyasa da kuma mulki. Sai mun ji daga gare ku.